subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora. Turka shi an kuma aje ne da shararren ɗan bindigan ƙasar Najeriya Bello Turji Kacalla ya sake kama wasu motocin sojoji guda 3 manya-manya a daji. Yayin da yake tura da zafafan sakuna a cikin bidiyon na shi game da malamai da kuma dai mutanen ƙasar Najeriya. Masu da kuma sannan hankali ƙarshen wannan labaran namu domin san muku zafafan kalaman Bello Turji a cikin bidiyon da saka tare da yaransa. Masu rari a makafin nan bara mu ɗan taɓa wasu rahotanni daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Daga bisani mun dawo zuwa labaranmu na su Bello Turji da sojan ƙasar Najeriya. Yanzu kuma ga labaran ƙasar jamhuriyar Nijar. Ambaliyar ruwa ta ce wani kalar yanki a ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ake kira da Maraɗi yayin da sanadiyar al'umma da dama. Masu wurare shugaban ƙasar Nijar kenan Abdulrahman Tani tambayan wato da an shi Najeriya na biyu domin a samu asalwanta. Yanzu abubuwa su fara canza a ƙasar ta Najeriya musamman ma a ɓangaren 'yan ta'adda. Amma sai kashi ba kusan kawai a jejen nan Bello Turji shugaban 'yan bindigan ƙasar Najeriya wato da Bello Turji Kacalla ya saki wani kalar zazzafan bidiyon kama wata kalar motar sojoji tare kuma da banka mata wuta tare kuma da wato da ya fa cikin zazzafan bidiyo tare kuma da wato da ya fa tura sakonni a cikin wannan bidiyo. Yayin da yake bayyana cewa tabbas fa wani kalan malaman ƙasar Najeriya da kuma dai wato da ya fa shugabanni tabbas fa su kula domin tabbas idan fa dai ba su tsaya an yi sulhu ba to tabbas ba komai na iya faruwa. Amma sai dai fa shak ɗin musulunci wato dai Sheikh Bello Yakun ya fito ya yi zafin martani ga wannan bidiyo na wato dai Bello Turji Kacalla tare da yaransa. Shak ɗin musulunci wato dai Bello Yakun hakan ya ƙara da cewa tabbas Bello Turji ya kawo musu mahaifiyarsa domin an samu mata maza a layi san mata zagaye in ba ka tabbas ba za a karɓi tuban Bello Turji ba. Masu da dukkan nan kawo ƙarshen labaran namu sai mu tara a cikin labaran namu na jama'a. Masu a makafin nan bar mu samu wannan bidiyo domin ku kan ku kalla ko ga abin da ya wakana tsakanin wato da Bello Turji tare kuma da 'yan bindigan ƙasar ta Najeriya. Masu wurare a makafin nan so ku subscribe ta kuma da mana alamar ƙara sanarwa domin kalla wannan bidiyo a halin yanzu. Yanzu duka bidiyon ku kalla. A arewa maso yamma insha Allahu muna godiya ya bi hatu da toye fatin gari ya bi hatu da toye kai masarina insha Allahu Maulana Muhammad na wannan muna makaranta a yankin kasar Turu da mun hada mu maza Allahu akbar kai ba hatun ga mashin din na ba hatun ga su wannan Bello Turji ya shi ka tafila guda biyu ga su sojojin Najeriya ku sani Bello Turji na zuwa kan insha Allahu in dai ba ku zauna lahiya ba muna gaya maku da ku da malamai kalilatin fatin galibatin ma asabirina insha Allah muna tare da Allah muna tare da Allah ka bi hadura kunna masu wuta